karfi dole a yi maka jinjina. Na ga annabu kai kaɗai ka kore su a ran Badar. Mai cikakken karfi dole a yi maka jinjina. Na ga annabu kai kaɗai ka kore su a ran Badar. Da sunan ka Ubangiji nike kowane lamura, yau ma na zo Aminu ne hada kokon bara. Ƙara mini hikima yau zan yo shi'ira gurin Mahmudu wanda ya gagara ran Badar. Mai cikakken karfi dole a yi maka jinjina. Na ga annabu kai kaɗai ka kore su a ran Badar. Allah karo salati ga baban Fadima, baban su Rukayya, baban su Ummul Kulsuma, wannan da kace mukami daga na shiga gama, gata ga Aliyu sirri ga Sayyidina Umar. Mai cikakken karfi dole a yi maka jinjina. Na ga annabu kai kaɗai ka kore su a ran Badar. Allah sa alihi hada da sahabbai duka, danyo hashin rufa'u mata da maza duka, da waliyai masu sanya ruhin mai tsarkaka, kowa ya rike su za ya dace ran mahashar. Mai cikakken karfi dole a yi maka jinjina. Na ga annabu kai kaɗai ka kore su a ran Badar. Na kare gaisuwa yanzu zan shiga baituka a gurin Mahmudu mafurar kowace ɗaukaka, gwarzon da ya fara sanya bautar Allah maka, a kwana a tashi ta mamaye duka duniyar. Mai cikakken karfi dole a yi maka jinjina. Na ga annabu kai kaɗai ka kore su a ran Badar. Assalamu alaikum gwarzon da ya rike duniya, ga bako daga Nijar makwauciyar Najeriya, na yo maka baituka annabi ce muni in biya, ko ba daɗi a karɓe su gaben yan Badar. Mai cikakken karfi dole a yi maka jinjina. Na ga annabu kai kaɗai ka kore su a ran Badar. Wai ina mai tambayar me ya faru a ran Badar, to saurara ka ji ni zan yi bayanin Badar. Wani yaƙi ne da aka yo wanda yake kamar za a yi tashin kiyama, in ji Sayyidina Umar. Mai cikakken karfi dole a yi maka jinjina. Na ga annabu kai kaɗai ka kore su a ran Badar. Yaƙin an yo shi ne tsakiyar Ramadana, 15 ga wata haka malamai suka nuna, ga kishirwa ga yunwa a jikin 'yan sinna, gashi za a yi yaƙi sahabu ruhin kodar. Mai cikakken karfi dole a yi maka jinjina. Na ga annabu kai kaɗai ka kore su a ran Badar. Ka san shi shugaba na arnan wawa ne, wai yayi zato annabu karfin na toni, shi yasa ya fito yaƙi tsakiyar azumi ne, to ku saurara ya aka yi da sirkin Haidar. Mai cikakken karfi dole a yi maka jinjina. Na ga annabu kai kaɗai ka kore su a ran Badar. To ana nan sai ga mala'ika Jibrila ya zo da shiri za su yaki makiya Allah, annabi ya ce a'a kallon ikon Allah, za mu gabza yakin koda zai kai la'asar. Mai cikakken karfi dole a yi maka jinjina. Na ga annabu kai kaɗai ka kore su a ran Badar. La ilaha illallah ina maza ga namiji, jarumi a gari jarumi a dokar daji, wanda ke kama munafukai ya sa su ake ci, sahibul lillah wanda shi ya je mi'raji, shi ya kawo bauta mu dinga aiki na haji, kai ku gyara yau zaligai da gwarzo a Badar. Mai cikakken karfi dole a yi maka jinjina. Na ga annabu kai kaɗai ka kore su a ran Badar. La haula wala quwwata jarumi ya bayyana, dan Abdullahi dan Amina da suka tsokana, ya gara wuka ya kabara duka suka razana, sun juya sai ya bi su sarari hada lunguna, sarari hada lunguna, sarari hada lunguna, sarari hada lunguna. Kafirai sun sha bakar azaba a filin Badar. Mai cikakken karfi dole a yi maka jinjina. Na ga annabu kai kaɗai ka kore su a ran Badar. Rayanan ya kamo sai yana tafiyar kasaita, 'yan uwa ku buɗo tambari ku sa algaita.